ba Allah ya san sani ka tabbas kenan wallahi tallahi kyakkyawan gamo ai wannan kyakkyawa kan kyakkyawa ba mugu ba lagonka ta ai yana hannuna ka san kana naka Allah yana nasa a daman kuma na wallahi ban taba tunanin za mu yi laye bane ba a ban taba tunani ba ne ma amma kaga dai yanda Allah ya yi keke keke kokari keke la ilaha illa kokari ne kokari to in ba kokari ba ana wannan halin saboda Allah fa ana wannan halin ana nafsi a zo a ce manya masu mukamai ba su ba da ko ko tattabara ba su bayar ba amma shi yanzu a ce wai rago na kace ina gurin ai barin gaya maka katari ai shi in ya gane ma kai munafike sanye ko mugu ne kai sai ya fi janyo ka jike to fita maka halin ma'aiki a kware kwa saboda in za ka gyara in kuma ba za ka gyara ba haka za ka mutu ba shi kuma kullum ci gaba yake to mutumin da misali kai nuwa gatari a rayuwa idan Allah ya maka arziki ka taimaki al'umma alhamdulillah Allah ba ya baka kuɗi ba ne kai ya baka kuɗi wai dan kanka ya baka ne dan ka taimaki al'umma ka zama silar taimakon al'umma ba haka ba yawa ba wai an baka ba ne iya kai ka ci kurin mutumin nan muna fa zaune fa sai dai ka ga ya kuto wannan ya ce kai mai sana'a kana faɗa sai ka ga in garin sai a ƙara maka Allah mallam Allah na ga maka haka imin wato ita dan auta me sana'a ka ni lokacin ban gane shi ba to ai nace kanwa nake siyarwa la ilaha illallah mota guda za ta ita kanwa ita mota nawa nace buhu uku ma ya ishe ni ka san nawa ne a lokacin ma duniya na kwance 6,500 la ilaha illallah kai baka san lailatul qadar ni ba san lokacin lailatul qadar bane nace kai Allah ai su uku ne na ga maka kamar shi kai kaga keke ga Adamu Sarki Adamu Sarki ba Adamu Sarki ma ai ya tsotsa yayi ruwan gani yayi ruwan gani keke ice dan auta ina gatari nace gatari yana nan ice ai za a kai ka America ai sojarin din mouse ai nurse din ka ai cewa na hakuri nace kai kuma a kida ne ka na hakuri da yanda Allah ya bani nace a bani yan kwabba a baka kudin ba gaskiya ne to gaskiya ne kai ka kai ka maka ka je Saudi baka da kosi gaskiya kaza a za sauke ka anan tambayar ka nace fa ne gaskiya ne ka ga ba zai ba da gaskiya ne kuma ka sako hakorin na ana alhaji gatari ciki ba kosi kuma can ka je ka sha labal mala'ika sha zanza wallahi tallahi ka sha na ana da firingel wannan karan da shi da iyalansa suka tafi gaba daya Saudiya ƙure ba to dama shata jirgin ma ya dauka da an kai su wallahi mu dai ko ɗan umarin nan ce mutumin da shi ɗan ya san mun je la ilaha billahi lazi he ya sha jifa wurgi dutsen dala sai ya sha da yau he za mu je ne godiya ai yanzu zuwa za mu yi gurin sa keke ka san muka je godiya ma fa nan ma za ka rike a tura mu kokari keke kokari darakta mai raba wa uban kowa aiki ƙure kuwa injiniya ka raba hannun dama ka raba ka ba kowa katangar gihiri kowa jingina da ke sai Allah sa dutsen maka kowa itin tube da kai fushi ba dan aljanna bane dan wuta ne ai ni dutsen ruwa ne bai san ana rana bare kwa mahasadan ka fadawanka idan sai dai su tai in sun ga bayanka ka juya in sun ga ka hada kan katifan mata da wanda yake yi dan Allah to uban waye zai zo ya abin nan din ba ya taimaka ɗan duniya ya taimaka malamai kowa naka ne ga masallaci ga gine-gine ga komai kullum ana ma bayan ana ajiye ma bonus a duniya a lahira ma kayan abubuwan da ake ajiye ma bonus kuma wai wannan mutumin ka ce da ka karshen sa da Allah kake ja ka wallahi da Allah kake zo mu je mu daura ragon ka san menene in ka je godiya ma idan da ma ai shi ka san ba ruwan sa ka je yanzu godiya nan da muka je ya ce to ga wata gane kwalabai mai da za a soya rago ya dare ai wallahi zan ce mana hanya mu tafi America wa Allah akai wa turawa kai gwara daga Borno a aje ma abin shak Allah daga maka ko kankana ma diba mu je mu sami duniya sabuwa
la ilaha illallah tar uban nan kai duba gidan abinci gidan abinci sai ka ce muna Sudan tar uban nan kai Allah kan gurin nan idan Allah ka duba dan auta irin ya haɗe keke a sa'a ya haɗe kokari a sa'a idan Allah na rasa irin wannan farin cikin Allah kai mu gurin nan kawai mun barkuno ne yanzu ka duba mutumi na rayuwar zarki yake yadda ka san ya haɗa da daren abin nan la ilaha illallah kai da ruwa da auta da samu gurin nan wannan kai salamu alaikum amma maza na ce ta ikon Allah ya garin ne maza na ce ta ikon Allah ya gida lafiya alo kai da dabo da yazo baya kai da rike ka dole a barka da ke kai da kokari dole a barka kokari shi din ma dole a bar shi domin na ga wasu ɗan bani na iya ɗan dugudidi ɗan taleko ta koma ƴaƴan cini ciko kenan ƴaƴan cini in ciko ƴaƴan gaiwa suna so su dawo da ne ke ikon Allah wai tambaye kama haɗuwan ga da keke kun yi sati ko wata ɗaya to ai kai baka sani wannan nan akai kuma ba za su ne ka ga mu shi keke na'am kokari ikon Allah ai kokarin gaskiya ne bawan Allah nan fa na'am shi ba ruwansa wai da a'a ya san ka bai san ka ba kawai idan Allah da rabanka kawai zai baka abin da za ka yi mamaki kai ni ba ma wannan ba ya aka samu wannan wurin na auta ina ya Allah babu ya Allah muka haɗu da keke na'am yace dan auta ya batun business shi da ma abin da zai tambaye ka ke kasuwanci ya kana sana'a ba zaman banza kake ba mutumin da a garin nan na Fatakwal na'am mutanen da yake maka igina su suka zama mutane su ma suke taimakon mutane da carbi ba za ka iya lissafa su yanzu misali kai ne kana zaune a nan kawai shi ba in yana tafiya kawai ina analysis din mutane ina zai ga wanda zai yi zugum sai ce zo wutun da hafu to faɗi me faɗi matsalarka ranar kawai to ya ta barka ma ta ƙara sanka Allah wallahi kai idan Allah ya haɗa da keke kai ka zan ai da kai ni alhamdulillah idan Allah ya sama daga keke ka ce wannan dogon bakin zai dan koma ya cike sanin abar tun zai ci finishing din sa zai ka turawa la ilaha illallah bari ka jin ga ma irin kyautar bawan Allah akwai lokacin da ya samu mutane ana zaune lokacin ana cikin halin haƙula din nan kawai ikirawo sai ce duk ku zo da ce kowa ya faɗi sana'ar da yake so wannan ita shi sun shaidar sa wannan ita kaza duk abin da ka faɗa a lokacin ba wani cewa ke ka dawo in akawun za a sa ma akawun in me za a sa ma in kashi za a baka kashi akwai wani ba zan taɓa manta ba wani mutum ya ɗauko kurarsa cike da atamfofi irin ya gaji zauna bai san keke bane a gurin bai san lalatul qadar bane a gurin kawai ina zaman nan keke ya kalle shi da wannan idan nasu na mikiya mai hange shi ga mutumin nan ko karya yanzu haka bai ba ko guda ɗaya bai sai ba kawai ita malam zo ita nawa a tamfofi mutumin ne tukun bakin sa yana yauki ita wannan atamfa ga ta nan faɗi kuɗinta kawai ikira wasu mata musulmai duk ku zo suka taho matan nan kama za ta gidan miki yace kowace ta zaɓa kowace ya ɗauka mutumin nan ya ga iba ake yace malam ba fa wasa nake ba yace ni ma ba wasa nake ma ba iga ace kashi za a baka ko taransa ba kana ina Allah dan annabi dan liman uwarka dan so ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka daure ka kai ne wajen keke din nan ni ma in je haɗa shi zan kai ka idan na haɗa shi in samu sabri tsakanin Allah ba talauce ya mun kanta ayi ma ka duba gani to idan na je wanka nan sabulu a bata yake a bata zai sabulu a bata yake bata zai ka gane ko bata kuma haka ka daure kai ne gurin nan zan kai ka gurin idan na kai ka bani sirrin yanda aka yi ka
wai haɗuwan ka da keken nan a masallacin ku haɗu ko a Madina ko kuma a kasuwa ko kuma a'a Allah ne sa ka zuciya ka zuciya wallahi ka cibba sa aka yi mugun gamu haɗuwan ga wani kenan na zo ina ta kuka na yawo wata hanya to ka san ni yunwa ba na son yisa da aka bani kuɗin aka ce in ja jari yisa na buɗe restaurant saboda ka san ba ma ga maciji da ongiri ma'ana yunwa ina ta kukan nan yunwa nake ji ina ta kuka kawai yawo kwana ne da mutanensa kawai muna cikin tafiya sai bakura sai ce wancan bawan Allah ranka ya daɗe yana neman taimako sai Abubakar EFCC ita to aje gurin sa mana ana zuwa ka san wa'annan guda biyun idan suka ce idan kaga keke ya ce za a yi ba kyauta idan kaga an ma gauro a kyautar nan to biyun nan ne idan kaga an baka da yawa to su ne to albishirinka to sai Allah ya dora ni akan su kana ina su ma suna kauna ta ina cewa me ya kamata za a yi mini kawai sai suka ba da salamu alaikum mai to baga zan ni ma nan direba ne uwa ta yar tuwo ne uba na dan yuniya dan uba na mai shayi kaka na direba zan razza da wajen tatin ya ba mota shine mai keke oil yawwa zan gangara ta wajen sarki tatin tirela ba wato wari ke na sabon road zan je bani mota in dauki motar nan gangara ta wajen keke amma kai yanzu idan ka hau motar nan kar bakin nan itara ka ni ma direba ne kuna ne ban iya ba amma an dai motar tatin ce saboda shi tatin dan sakkwato ne ba sakkwace ne masoyan Allah ne masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi hotel din tatin ma ba a zuwa da maza ba a zuwa da maza ba a zuwa da mata sai dai maza shi yasa lokacin da yake ice mana indowa sai na ce to ni yanzu ba dan iska ba ba dan maza ba aka yi dade ina zan da sai ce idan ka je wari jama sunan unguwan da hotel din nan da ba a shiga da mata ka ce ka tafi kawai shiga a walanka shi wannan hotel din sai ya ce mini idan na je akwai hotel din da zan je ciki lafiya baka lafiya bakin ka alaikum in na gama ce sai dai in ta da hijabi za ta fice kwarai kuwa saboda yanzu tsamani ya lalace kana zuwa hotel sai ka tafi an shigo maka amma fyaɗe gaskiya ne kaga ba daɗi gaskiya ne to yanzu ni ma nan tayi ta wajen sarki a bani mota an gangara ta goya je ilo nagode ai shi keke duk wanda baya kaunarsa to shi baya kauna alheri haka ne kuma wanda ice zai ga bayansa sai in ya juya ina tafiya zai je masallaci in kaga faduwarsa to sai dai in ya wada akan gadon matarsa kuma ita ce kadai za ta gani yawwa duk wanda yake taimakon al'umma shi ma Allah zai taimake shi ko ba gaskiya ba badan Allah ne ba Annabi Muhammad yawwa kuma in ka ce zaka ga bayansa to wallahi dai ka ga bayan kanka gaskiya ne yawwa mu dai Allah ka taimaki mai taimako Allah ka taimaki mai taimako Allah ka hada mu da irin su masu taimakon al'umma nagode wai gobe nan ko za ka yi layyafa anya yanzu zan gangara ne wajen Alhaji Ibrahim Jammaje shi tatin ya bani rago zan gangara da wajen Ibrahim Jammaje ciyaman ɗin kasuwan gwari zan je in bani rago sai da nin yawa da shi ya ce ƙulu ka kai ma masoyi ne masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba samu ga isa da yawa amma ka je zan haɗa ka da girgizar rago ka gane ko idan na je na bi zan yankan Allah da in sarki an Alhaji Ibrahim Jammaje bani zan gangara ta wajen sarki Gamba Jaje ne shi ma ina jajaro alƙai in zan karɓo rago na biyu ka ce masa ina gaishe shi insha Allah zan samu lokaci musamman zaka kakkai na gangai ko ba mutanen kirki da Allah nagode an ji nake hakuri zaka yanka an kalo da mutum ukun nan ba baka zo wa da ba baka yi wani sarki tatin ba ka ɗauki alfarma ka ɗauki albarka baka zo wa da ba idan ka zo sabon lura kasuwar tumari baka je gun Alhaji Ibrahim Jammaje ba baka zo wa da ba idan ka je sabon lura baka je wajen sarki Gamba Jaje ba baka zo wa da ba ka gane ko Allah saka da nagode kuma baka ci abinci ba ba wani katon bakin na ayya wani tar zaka sa na asara ka nagode zaka sa na asara Allah mun gode maka
ai a ce za a samu irin waɗannan mutanen a ƙasa kowane state a samu mutum ɗaya kamar keke, a kowane local government a samu mutum ɗaya kamar keke, a kowane ward a samu mutum ɗaya kamar keke. To ina gaya ma da Najeriya wallahi tallahi za a yi karancin talakawa, wallahi za a yi karancin talakawa. A samu a ce dai kamar keke guda uku a kowane state, a kowane state ɗin kuma a kowane local government a samu mutum uku. Haba talauci is go, is go, talauci is go, wallahi tallahi Allah ne ɗi ba na ba da ni.